Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri wanda channel ɗin ASP TV take kawo muku, wanda ni Anas Suleiman nake gabatarwa. A yau za mu kawo muku shiri ne akan yadda za ka iya samun kuɗi da Opera News, wato ainihin Opera wanda ake zuwa ake karanta labarai na duniya a ciki. Mutane da yawa su yi mamakin cewar ta yaya ake samun kuɗi da Opera News. To akwai abin da misali mutane ba su gane ba. Wannan labarin da ku ana ɗora akan Opera News da sauran irin labarai haka da sauransu, ba wai labarai ne wanda Opera kansu suke ɗorawa ba, a'a jama'a ne suke ɗora labarin sannan Opera su saka a software ɗinsu daga nan su biya al'ummar. Mutane da ba su san wani tsari ɗin da Opera ɗin suka fito da shi ba. To shi ne muka ce bari mu zo muku bayani akan abin da ya shafi ɓangaren samun kuɗi da Opera News. Tunda kowa ya sani cewar ana samun kuɗi da YouTube, to ita ma ana samun kuɗi da Opera. Ma'ana yanzu misali in ka samu wani labari misali za ka iya zuwa ka wallafa shi a Opera News su kuma su biya ka. Za mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu za mu yi muku ku ga yadda abin yake. Amma da Allah kafin shiga kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa. Sannan idan bidiyon ya burge ka kar ka manta da alamar like. Bari mu shiga cikin Opera Google Chrome ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za ka iya shiga ta cikin kakku ta za mu shiga ta Google Chrome ɗinmu, za ka iya shiga ta Firefox, za ka iya shiga ta sauran phones da sauran irin wani browser ɗin da sauran dukansu za ka iya shiga cikin su. To amma mu da yake mun fi amfani da shi Google Chrome ɗinmu, shi sa muka fi yin amfani da shi a wannan tutorial ɗin namu. Bari mu shiga ciki kamar yadda kuke gani. Za mu shiga cikin wannan ɗin namu sai mu zo zan gurin da aka sacin injin ɗin, sai mu rubuta gashi, sai mu zo saman nan sai mu rubuta gashi na ya buɗe. To amma dai bari mu sake muku rubutun ku gani. Sai mu zo na misali sai mu danna Opera hub.com, sai mu saka .com, operahub.com, sai mu danna, sai mu shiga cikin sacin ɗin. Yau kamar yadda kuke gani, wato wannan me ya faru ne bayan domain nan .com me da sauransu. To shi bari mu fita daga ciki mu gani. Bari mu sake. Bari mu fita daga ciki bari mu gani kai. Bari mu koma daga can. Bari mu sake shiga Google Chrome ɗin kamar yadda kuke gani. Bari mu rubuta Opera, ban ba da gaba ne ya saka Opera hub.com. Ko wani ke bari mu saka Opera Hub ɗin kawai shi ne ya ma isa. Bari mu gani. Gashi na ya buɗe mana shafin. Becomes na farko suka ce za ka zaɓi na farko ne, wato Opera hub.opera.com, ma'ana Opera News Hub. Suka ce become a creator. Opera News empowers you to turn creative passion into the driving careers. Mene sauransu da sun ƙarasa bayanin. Za mu shiga cikin zaɓi na farko kamar yadda kuke gani. Kamar yadda aka zai buɗe mana wannan fuskar kamar haka. Suka ce become a creator. Kan gama buɗe mana nan, to sai su ce masa login with Google, login with Facebook, login with Google. Sai mu ce login with Facebook, da yake mu da Facebook za mu yi amfani mu yi wannan aikin. Bari mu gani. Zai kai mu ainihin cikin Facebook ɗin mu sai mu sign in da shi. To sai ce mana accept, to mu ce masa accept and continue. To mu da yake already ma mun riga mun register, to da yake shi register wannan aikin ba wani wahala ne da shi ba, za ka yi amfani da account ɗinka na Gmail ko na Facebook, kawai sign in login ɗin za ka yi kawai sai ya shiga ciki kai tsaye da wannan abu. To misali yanzu sun gaya mana monetization, sun gaya mana. To da yake mu ba mu saka wani labari da aka yi ba mu da ko 5 a cikin kuɗinmu. Sun ce wannan watan ba mu samu komai ba, last 3 months ba mu samu komai ba, duka dai ba wanda muka samu tunda ban fara ɗora shiri a kai gabaki ɗaya ba. To misali yanzu kana so ka nemi ka rubuta article, ma'ana ka rubuta labari ko wani abu da ya shafi ɓangarori daban-daban, sai ka shiga cikin wannan bira. To nan sai ka rubuta asalin misali title ɗin abin da ka sunan labarin a nan sama, nan kuma sai kai body, ma'ana shine. To amma sun ce kar wannan body ɗin, ma'ana ainihin labarin ya gaza characters guda 150 mafi karanci. Sannan kuma za ka sa hoto haka gama gabaki ɗaya. Sannan kuma dokar su ta biyu shine ba ka ɗauko labarin wani wanda tsohon labari ne ka saka ba. Sannan na biyu kuma ban da labarin batsa ko kuma tallace-tallace a ciki ba a sa musu
shine ba su accepting din labarin ba, da yake idan ka saka musu labarin sai sun yi accepting sannan suke karɓa, ba ya kana kurin suke karɓar labarin sa a Opera News ba, saboda doka irin ta bangaren labarai da sauran